wanda wannan yana nuna jahilcinsu ƙwarai da gaske. Wanda wannan yana nuna jahilcinsu ƙwarai da gaske. Kana yin waya da shi? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa zan kasance da ‘yan uwa fatan dai ana ji yanzu ‘yan uwa sosai yadda ya kamata. Zan kasance da ‘yan uwa a wannan shafi mai albarka don tattaunawa da tura saƙo ga jahilai wanda suka jahilci adabi, wanda suke raɓa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shan giya, har suke raɓa mai wannan saboda sun ga haka a rubuce, wanda duk wanda yake karanta adabi ko ɗan ƙaramin ɗalibin adabi ya san cewa wannan shirme ne, ko da kuwa yana wancan ɓangaren nasu na izala. Wannan ƙarara yana nuna sun jahilci adabin larabci, kamar yadda za mu ga hakan a wannan ɗan ƙaramin saƙo da za mu tura musu. A wannan jawabin namu za mu tattauna abubuwa wanda ba su da yawa sosai. Na farko abin da za mu duba shi ne al-asalib fil lugatil arabiyya. Wani irin uslubai ake amfani da su in za a yi rubutu a harshen larabci. Wanda za mu fi ba da ƙarfi a su shi ne al-uslubul adabi da al-uslubul ilmi, wanda wannan usluban su ne suka sa musu rikiciya, suka dinga ɗauka cewa waccan giyar da ake sha ita ce wadda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake nufi a wannan waƙoƙi nasu da suke karantawa. Sannan bayan wannan za mu duba ɗuruqu sharhin nassi wa tahlilihi, wato hanyoyin da ake bi gun sharhin waƙoƙi na larabci da tahlilinsa. Za mu duba wannan domin sun jahilci wannan ma, shi yasa suke raɓa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shan giyar wa iyazu billah. Sannan bayan wannan za mu duba al-mazahibu fil adabil arabi, hanyoyin da masu rubutu a harshen larabci suke bi gun yin rubutu. Za mu duba wannan shi ma insha Allahu kaɗan sannan mu wuce. Sannan a ƙarshe za mu duba abin da ya musu ishkali shine al-ghazlus sufi, wanda abin da za mu fi bawa ƙarfi a nan ɓangaren shine al-khamriyat, wato abin da ya danganci giyar da suke magana a kanta. A harshen larabci idan za a yi rubutu, ana yin rubutu ne in mata al-uslubul ilmi ko kuma al-uslubul adabi. Shi al-uslubul adabi uslubi ne wanda ake amfani da shi a rubututtuka na maƙala da waƙa ta larabci da masrahiya, wato fim kenan, da ruwaya short story kenan, da kuma dogayen story ɗin. Waɗannan su ne ake amfani da al-uslubul adabi a cikinsu. Wato abubuwan da shi wannan uslubin na adabi ya keɓanta da su, na farko akwai al-mumazajatu bainal uslubil khabari wal uslubil insha'i, wato haɗa al-uslubul khabari. Abinda ake cewa al-uslubul khabari shine ka ba da labarin abu, kamar misali na ce Muhammad ya tafi makaranta, wannan labari na bayar, to wannan a larabci ana kiransa da al-uslubul khabari. Da kuma al-uslubul insha'i, abinda ake cewa al-uslubul insha'i shine kamar ba da umarni. Misali yana da yawa amma ba da umarni yana daga ciki, kamar na cewa na tafi makaranta, wannan umarni yake baka, shi yake zamowa al-uslubul insha'i. Shi al-uslubul khabari yasuhu an yuqala liqa'ilihi innahu sadiqun fi aw kadhib. Wannan shine al-uslubul khabari. To wato haɗa waɗannan guda biyun, al-uslubul khabari da al-uslubul insha'i a zance. Sannan mimma yaksubul kalamu hiyawiyatan wa lahjatan hamimatan mun'isha, wanda yake ƙara wa zancen
wato rai wanda zai bayu zuwa mai karantawa ya ji abin ya burge shi kwarai da gaske. Sannan bayan wannan akwai al-isti'anatu bisuwar wal akhilati allati tanqul al-mutalaqi ila ajwa' yasrahu fiha al-khayal wa tahya fiha at-tabi'a wal ashya' wa تجسد المجردات بهدف الإيذاء والتأكيد والإقناع والتأثير ونقل تجربة الكاتب نقلا أفضل. wato neman taimako da surori, kamar misali wanda yake rubuta waƙar ko kuma yake rubuta masahiyar ko yake rubuta maƙalar ya zamo ya rubuta wani abu wanda zai zamo mai karanta abin zai dinga suranta abin a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kamar misali idan ya suranta mana cewa ya yi yaƙi da zaki, sai mu dinga hararo yadda suka dinga mubaraza da yaƙin, wannan shi ake cewa sura. Sannan abin da babu shi ya zamo ya faran mana da shi, abin da ake ce mai personification kenan a adabin turanci, ya shakhasa mana abin da babu shi kuma mu iya tunaninsa a cikin khayal ɗinmu. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ake amfani da su a al-uslubul adabi, wanda al-khamariyatu wancan za su iya shiga cikin wannan, duk da cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu abinda muke so mu tabbatar musu ba yana nufin cewa shan giya wadda su suke ganin cewa shehun yana nufi ba, wanda kawai yana suranta musu haka ne min wara'i wannan din yana nufi zuwa wani abu wanda shi wannan din shine tsananin san da yake wa zatin Allah subhanahu wataala, wani wajen kuma tsananin san da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan akwai al'inayatu bi tahsinil kalam, mutum ya dinga kulawa da kyautata zance. Ta wani waje zai kyautata zancen shine bistikhdami ba'd al-muhassinat al-badi'iyya, ta amfani da abubuwan da ake ce musu al-muhassinat al-badi'iyya kamar al-jinas, kamar yadda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin waƙar tasa ta diwani yake cewa hadani ila hubbil amini ilahuna kadausalanil maulal baraya ilahunan. To anan akwai abin da ake kira da jinasi, domin ilahuna ta can ba ita ce ma'anar ilahuna ta nan ba, to dole a uslubi adabi a dinga samun irin waɗannan abubuwan. Sannan bayan wannan akwai addibaq, abin da ake cewa addibaq shine ka kawo abubuwa wanda suke kishiyantar juna, kamar ka ce rana da dare, wannan abubuwan suna kishiyantar juna, to ka kawo su a cikin waka ko wani abu, wannan sai a kira shi da addibaq. Sannan akwai al-muqabala, zuwa da muqabala. Ita kuma abin da ake cewa al-muqabala shine kamar misali shi dibaq din can yana zuwa ne da abubuwa guda biyu, kamar misali ka ce rana da dare. Shi kuma al-muqabala yana zuwa da abubuwa ne guda hudu, kamar faɗin Allah subhanahu wataala falyadhaku qalilan waliyabku kasiran. Kaga addahiku kishiyar albuka'u ne, sannan qalilu kishiyar kasiru ne, to wannan shi ake cewa almuqabala. Dole ka dinga zuwa da irin waɗannan abubuwan su ma. Sannan bayan wannan mutum zai dinga kokari yana zuwa da abin da ake cewa at-tawriyatu, wanda shi ma yana daga cikin al-muhassanatul badi'iyya. Abin da ake cewa tauriya shine abubuwa guda biyu ne suke da ma'ana, abu ne guda ɗaya yake da ma'ana guda biyu. Ta farko idan aka faɗe ta kai tsaye wanda ya karatu ita zai fara ganowa, to amma ba ita ake nufi ba. Ta biyu kuma idan aka faɗe ta wanda yake karatu ba zai iya gano ta ba sai ya yi tunani, kuma ita ake nufi. Dole ne a al-uslubul adabi mutum ya dinga zuwa da irin waɗannan abubuwan, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a khamariyat din can zamu iya cewa tauriya ita ma yake yi, saboda yana wanda yake karatu wanda bai san adabi ba kai tsaye zai ce ai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana nufin ya sha giya, amma duk wanda ya san adabi zai san cewa Shehu Ibrahim yana yin tauriya ne da giya wadda ake samun ta a lokacin da aka yi fana'i a cikin zatin Allah. To wannan ma yana cikin abin da ake amfani da shi a al-uslubul adabi. Akwai bayan wannan akwai kuma ikhtiyarul alfaz alfasiha, wato zaɓen lafuzza wanda suke na fasaha, lafuzza wanda suke masu kyau, su ma ana amfani da su a uslubul adabi. A takaice wannan suna daga cikin mumayyizat da ake gane al-uslubul adabi. Abinda zamu lura anan shine babban abin da al-uslubul adabi yake nufi shine amfani da abubuwa wanda za su kyautata zancen mutum, da kuma sa
wanda aka tura wa saƙo sai ya yi mugun tunani sannan zai gane me ake nufi, ba irin waɗancan da ba su da tunani ba kai tsaye su ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya sha giya. Wannan shine abin da ake cewa al-uslubul adabi. Sannan na biyu akwai abin da ake cewa al-uslubul ilmi. Al-uslubul ilmi, shi al-uslubul ilmi shine uslubi wanda ake amfani da shi gun rubuta littattafai a mabambantan fannoni na ilimi. Kamar misali za ka yi rubutu a usulul fiqhi, za ka yi rubutu ne da al-uslubul ilmi. Za ka yi rubutu a fannin nahu, za ka yi rubutu ne da al-uslubul ilmi. Za ka yi rubutu a fannin mustalahul hadis, za ka yi amfani ne da al-uslubul ilmi. Za ka yi rubutu wanda yake akademi wanda zai baka matsayi na dakta ko masters, shi ma za ka yi amfani ne da al-uslubul ilmi. Daga cikin abubuwan da shi wannan al-uslubul ilmi yake keɓantuwa da su, yana daga ciki ka zo da abubuwa wanda suke a fili ba tare da ka sa mutum ya yi tunani ba, kai tsaye ya fahimci abin da kake so ya fahimta. Shi yasa ma idan ka rubuta waƙa a al-uslubul ilmi ba za a kirawo ta da ash-shi'ru kai tsaye ba, za a kirawo ta ne da an-nazamu. Kamar misali Alfiya Ibn Malik Tanawu, ba za a kira ta da ash-shi'ru ba kai tsaye, za a kirawo ta ne da an-nazamu. Shi yasa wanda ya rubutun nan na mustalahul hadis ake kiransa da manzumatul baiquniya. Al-manzumatul baiquniya ba a kirawo ta ash-shi'rul baiquni ba, saboda abin da yake so ya nuna anan shine ilimin mustalahul hadis. Dan haka yi amfani ne da al-uslubul ilmi, ba yayi amfani bane da al-uslubul adabi, duk da waka ya rubuta ta larabci. A takaice wannan shine al-uslub al-ilmi. To idan mutum zai yi sharhi yayi bayani ta waka wadda aka rubuta ta adabi, to akwai hanyoyin da yake bi. Na farko abin da ake buƙatan mutum ya yi shine ya karanta tarihin wanda zai yi sharhin waƙarsa ko zai yi tahlilin waƙarsa, domin wannan tarihin nasa zai haska mai abin da yake cikin waƙar. Amma su waɗannan jahilan ba su karanta tarihin Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu, dan da sun karanta ko a gun maƙiyansa Ɗahiru Mai Gari za su ga cewa bai ba da tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana shan giya ba, dan da kwa yana sha zai ba da tarihi. Wannan shi yasa in za ka yi tahlilin waƙan mutum sai ka karanta tarihinsa. Duk da akwai wasu daga cikin malaman adabi na zamani wanda suke ganin cewa kawai karanta waƙar zai baka dama ka gano tarihinsa ko da ba a gaya ma ba, amma dai wannan ra'ayi ne wanda yake na zamani. Bayan ka karanta tarihin mutum, za ka zo ka duba abin da ake kira da munasabatin nas. Me yasa ya rubuta waƙar? Me yasa ya rubuta waƙar? Wani sababi ne yasa ya rubuta waƙar? Bayan ka duba wannan sababin, wanda wannan sababin zai sa ƙwarai ka gane abin da yake so ya nuna ma a cikin nassin. Idan ka gane cewa abin da yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta wannan waƙar, ya rubuta ta ne saboda ya nuna soyayyarsa ta Allah daga Allah, to zai nuna ma cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba yana nufin shan giya da kai kake so ka faɗa ba. Sannan bayan ka duba munasabatin nas, mutum zai ɗauki nassin ya yi sharhinsa, wato ya ɗauki kalmomi wanda suke masu ƙwari a ciki ya dinga cewa wannan kalmar tana nufin kaza, wannan kalmar tana nufin kaza. Sannan ya ɗauki waƙar gaba ɗaya ya mata ash-sharhul ijmali, wannan mawaƙin a wannan waƙa yana nufin kaza da kaza kaza da kaza. In ya gama wannan sannan kuma ya zo ya yi babban aikin wanda ake kiransa da at-tahlil. Shi wannan at-tahlil ɗin akwai hanyoyi guda biyu da ake bi gunyansa. Na farko akwai aljanibu shakli, akwai aljanibul madmuni. Shi aljanibu shakali ana duba abin da ake kira da al-alfaz. Me ake kira da al-alfaz? Shine al-mufradat, kalmomin da yayi amfani da su a waƙar. Shin kalmomin da yayi amfani da su a wannan waƙar kalmomi ne masu wahala ko kuma kalmomi ne masu sauƙi? Me yasa yayi amfani da kalmomi masu wahala ko kuma me yasa yayi amfani da kalmomi masu sauƙi? Kai wato mai tahlili zaka faɗi wannan sababin. Sannan shin kalmomin nasa kalmomi ne wanda suke da alaka da alkur'ani, yana amfani ne da alkalmatul qur'aniya ko kuma yana da amfani ne da kalmomi wanda suke na hadisi ko kuma yana amfani ne da kalmomi wanda suke na gama gari? Duk zaka faɗa, sannan zaka faɗi sababin da yasa yake amfani da wannan kalmomin. Sannan bayan wannan abu na biyu da ake duba akwai at-tarakib. Bayan kalmomi daman abin da yake haɗuwa a haɗa kalma ɗaya biyu sai ta tasar da at-tarakib, jumla kenan. A jumlolin zaka duba cewa shin yana amfani da jumla ismiya ne, wato mubtada da khabar kenan, kamar zaidun qa'imun, ko yana amfani ne da jumla fi'iliya, kamar fi'ili da fa'ili kenan, kamar ja'a zaidun, ko kuma yana amfani ne da al-uslubul khabari,
wadda na yi bayaninsa a baya, kamar ka ce wane ya tafi makaranta, ko kuma ya fi amfani ne da al'uslubul insha'i wanda na bada misalinsa, kamar ka ce wane tafi makaranta, ko kuma shin yana amfani da abubuwan da suke na ilmul ma'ani kamar alfaslu da alwaslu, shin me yasa yake amfani da waɗannan abubuwan? Dukkan waɗannan abubuwan ana duba su a cikin abin da ake kira da at-tarakib. Bayan ka duba wannan, sannan za ka shiga abin da ake kira da as-suwarul bayaniya. Menene as-suwarul bayaniya? As-suwarul bayaniya a cikinsa za ka duba abin da ake kira da at-tashbih. Idan mutum ya ce kamar misali Muhammadu ka asadin, Muhammad kamar zaki ne, me yasa ya faɗi wannan abin? Wannan wani irin tashbihi ne? Sannan bayan wannan za ka duba al-majaz. Al-majaz, majaz ya rabu gida-gida, duk za ka duba rabe-rabensa. Sannan bayan wannan za ka duba al-kinaya, za ka duba kinaya. Bayan wannan za ka duba abubuwa da yawa daga cikin waɗannan da a taƙaice su ne abubuwan da suke cikin as-suwarul bayaniya, wanda waɗannan abubuwan su ne suke shakhasa, wato su nuna, su suranta ma abin da mawaƙi yake son suranta ma. Yana amfani da wannan don suranta abubuwan da yake son suranta. Za ka duba wannan abubuwan da ake kira as-suwarul bayaniya. Sannan bayan as-suwarul bayaniya za ka duba al-musiqa ad-dakhiliya wal musiqa al-kharijiyya. Al-musiqa al-kharijiyya za ka duba al-wazn wal qafiya. Wani irin bahari yayi amfani da shi? Yayi amfani da baharu dawil ne, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun, ko yayi amfani da bahul kamil ne, mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun, ko kuma yayi amfani da bahul raml ne, fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun? Me yasa yayi amfani da waɗannan baharorin? Ko yayi amfani da bahul basit ne, mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun? Me yasa yayi amfani da baharin? Sannan bayan wannan za ka duba abin da ake kira da alƙafiya, abin da waƙa take ƙarewa da shi. Kamar misali faɗin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya ce a ƙaifun sara am anna rakabiya yammama mawaƙina khairin nasi lissairi sammama. To wannan ƙarshen waƙar za ka duba shi, ka ce me yasa ya yi amfani da irin wannan ƙafiya. Bayan wannan mutum zai duba abin da ake kira da al-musiqa ad-dakhiliya. Al-musiqa ad-dakhiliya, me ake kira da al-musiqa ad-dakhiliya? Shine muhassanat al-badi'iyya, wanda zai yi amfani da su kamar aljinas da ne bayaninsa a baya, da at-tibaq, da al-muqabala, da at-tikrar, da sauran abubuwa wanda zai yi amfani da su a cikin wannan babin. Za ka duba su ma ka fito da su a cikin tahlilinka. Sannan bayan ka gama da wannan ɓangaren, za ka shiga ɓangare na biyu, shine aljanibul madmuni, ma'anar da mawaƙin yake so ya nuna ma. A farko abin da za ka duba a nan akwai al-afkar, wace fikira mawaƙin yake so ya nuna ma. Kamar misali a waƙar da suke so su taɓa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ita, fikirar da Shehu Ibrahim yake so ya nuna a wannan waƙar shine tsananin soyayyarsa da Allah subhanahu wata'ala, da yadda ya yi fana'i a cikin Allah subhanahu wata'ala. Za ka duba wannan sai ka faɗi fikirar, ya yi amfani da wannan fikirar. Sannan bayan wannan fikirar ya shiga wata fikirar, kamar misali bayan yaban Allah ya zamo Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi yaban Annabi Muhammadu, sai ka ce fikira ta biyu da ya yi amfani da ita, ya yabi Annabi Muhammadu da kaza da kaza da kaza. Sannan ka faɗi sauran afkar da ya kawo a cikin wannan waƙar. Bayan ka yi wannan za ka duba abin da ake cewa al-khayal. Ta yaya mawaƙin ya sa mai karatu ya yi tunani har ya gano abin da shi mawaƙin ya gani a cikin ƙwaƙwalwarsa. Sannan bayan al-khayal za ka duba al-atifa. Me ake cewa al-atifa? Shine abin da ya sa mawaƙin ya yi waƙar. Shin soyayya ce ta sa mawaƙin ya yi waƙar, ko kuma ƙiyayya ce ta sa mawaƙin ya yi waƙar? Da sauransu, ita ake cewa al-halatul wujdaniya. Waɗannan hanyoyin su ake bi gun yin tahlilin waƙar larabci. Ba wai kawai ka zo gaba gaɗi da shirme ka zo ka ce za ka yi sharhin waƙa, ka ce ai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya sha giya ba zai yiwu ba. Ba haka ake yin talili ba. Waɗannan hanyoyin su za ka biyo ka yi talilin, sannan ka tabbatar mana da cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu waccan giyar da kuke gani ita yake nufi, ba tauriyaye ba. Amma duk wanda ya ɗanɗana adabi ko ya yake ya san cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu baya nufin waccan giyar da su suke nufi, ko da kuwa ɗan izala ne. In dai har ya ɗanɗana adabin larabci ya san haka. Kamar misali, akwai mazahib na adabi da ake rubuta waƙa ta larabci a kansu. Daga cikin mazahib ɗin akwai al-mazhabul kilasiki, akwai al-mazhabul romansi.
shi al-mazhabul kilasiki shi ake cewa kamar misali mu ce mazhabi da as-salafus salih suke tafiya akan su a addinin musulunci kenan, shi kuma sai a ce mazhabi wanda magabata na adabin larabci suke tafiya a kansa, tun daga al-asrul jahili, al-asrul islami, al-asrul amawi da kuma al-asrul abbasi da sauran usul wanda suke na adabi har zuwa kan asrul hadis kafin wanda yan al-mazhabul romansi din su zo. Kamar misali yana daga cikin abubuwa wanda yan al-mazhabul kilasiki suke yi, akwai abin da ake cewa albukawa alal atlal, wato idan zaka fara waka ta yabo ko yaban annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai yi amfani da abin da ake cewa almazhabul kilasiki zaka ga yana amfani da wannan buka alal atlal din. Kamar misali abin da ake cewa albuka alal atlal shine ka nuna kayi misin din wani waje wanda da ka zauna a cikinsa, to wannan abun ko da baka yi ba idan kai wannan sai a ce kayi abin da ake cewa buka alal atlal. Wanda ya fara wannan an ce shine Imul Qais, ya ce kifanabki min zikra habibi wa manzili bi saqitil luwa baina ad-dukhuli fa haumali. Kamar misali idan muka duba alfazaziya 20 shi ma yayi wannan albuka alal atlal din, ya ce khalilayya uja bil muhassabi wandila. Idan muka duba zamu ga Imamul Busiri shi ma yayi wannan, amin tazakkuri jiranin bi zai salamin. Har Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yakan yi irin waɗannan abubuwan da ake kira da rara gefe, kamar a barqun bada nahwal maghabi yalma'u fa habni mar'an iz yalma'ul barqu yadma'u. To wannan shi ake cewa buka alal atlal. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake yi a al-mazhabul kilasiki kan fara waka akwai al-ghazlu. Menene al-ghazlu? Ka fara waka da yaban mace. Ko mutum yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi a al-mazhabul kilasiki zai iya farawa da yaban mace. Kamar misali Ka'ab bin Zuhair da ya waka Banas Su'adu, kafin ya fara yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar misali inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu, sai da ya fara yaban budurwarsa wadda ake kira da Su'ad, Banas Su'adu wa qalbul yawma matbulu da sauran dai abin da ya faɗa. Kuma har yanzu duk wanda yake adibi wanda yake tafiya akan al-mazhabul kilasiki ko yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi, yakan fara da gazali ko ya fara da albuka alal atlal din can. Ko da ku shekarunsa sun kai 80 babu budurwar nan, to zai shakkasawa wanda yake karanta waka wannan budurwa kuma ya yabe ta, sannan ya shiga ciki ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk wanda yake karanta adabi ya san cewa wannan budurwar da ya ba yawanci khayali ne kawai, babu ita ma kwata-kwata. Shi yasa mafi yawancin matan da ake yaba a waka ake cewa khayali ne, babu su. Wanda idan kana amfani da waɗannan abubuwan a farkon waƙarka, adibai sai ka burge, sai su kira wannan abin da bara'atul istihlal. Wannan mutumin gwani ne, ya iya buɗe waka saboda yana amfani da irin su albuka alal atlal, yana amfani da al-ghazlu a al-mazhabul kilasiki kenan. Su kuma al-mazhabul romansi da suka zo yan asrul hadis, irin mutanen nan kenan izala, sai suka ce dole sai an bar wannan hanyar ta magabata, sai an zo an tafi akan hanyar su. Na farko a daina albuka alal atlal, kawai idan zaka yabi mutum kai tsaye ka shiga yabansa. Sannan na biyu abinda babu shi ka daina yabansa. Kana shekara 80 ka zo kana gazali da mace a gunsu baka burge ba. To yan almazhabul romansi kenan, kowanne kai amfani da shi kai waka abu ne wanda adibai suka karba, kuma za su yi tahlilin ta, kuma za su fito da jamaliyat din da suke cikin wakar. Sannan bayan wannan akwai abin da ake cewa al-ghazlu sufi. Su ma sufaye, saboda dukkan mai karanta adabi ya san cewa sufaye suna daga cikin manyan masanan larabci, malamai ne wanda suka san larabci kwarai da gaske. Shi yasa har suka samu bangare a cikin adabi wanda ake kiransa da al-ghazlu sufi. Zaka ji sufi ya zo yana yaban mace, amma a zahirin gaskiya ba wannan macen yake nufi ba, yana yin ramzi ne zuwa ga zatin Allah subhanahu wataala ko zuwa ga zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan dukkan adibi haka zai burge shi, har ya zo yana nuna kwarewar wannan mawaƙin, saboda ya sa mutum ya yi tunani, sai da ya dogon tunani sannan
ya gane cewa Allah yake nufi, saboda a farko zaka ɗauka mace yake yaba saboda ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, amma idan ka tafi ka karanta waka har ƙarshe zaka gane cewa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, saboda akwai wasu kalmomi da suke nuni zuwa wannan abin. Wannan abu ne mai kyau sananne a adabin larabci. Sannan bayan al-ghazl da zaka iya yi da mace, da akwai abin da ake cewa alhamriyat duk yana cikin abubuwan da ake yi na sufanci. Ka zo ka surantawa mai karatu giya kamar kana shanta, amma idan ya shiga cikin waƙar zai gane cewa wannan ai ba giya yake nufi ba, yana nufin fana'in da ya a cikin zatin Allah subhanahu wata'ala, shi yasa har yake maye irin mayen da masu giya suke yi, don haka yi fana'i a cikin halar Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan fana'in a cikin littattafan malaman su ma kamar babban malamin nasu Ibn Taymiyyah shi ma ya bayani akan fana'in nan, ya ce fana'in nan abu ne mai kyau. Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya bayani akan fana'in nan, ya ce abu ne mai kyau. To idan kai fana'in nan hankalinka gaba ɗaya zai tafi, zaka ɗimota a cikin halar Allah subhanahu wata'ala, ka rasa wane ne kai, ka rasa kanka gaba ɗaya. To in kai wannan fana'in sai ya zamo an samu abin da ake kira sukuru, din da su ma wanda suke shan giya ai fana'in suke su zamo hankalinsu ya fita gaba ɗaya, su ma sukurin suka yi, amma irin sukuru wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana. Kai kuma nan sukuru kai, amma sukuru wanda Allah subhanahu wata'ala ya halatta, saboda hankalinka ya fita ne a cikin Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan fitar hankalin a cikin Allah subhanahu wata'ala abu ne wanda su Ibn Taymiyyah sun ce ana iya samunsa. Don haka kwata-kwata ba giya ba ce ba wannan, kuma irin wannan adabin an same shi ne tun a alƙarnu sani alhijiri, tun ƙarni na 2 bayan hijira aka samu wannan irin adabin, ba wai sabon abu bane ba su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bane suka kirkiro, an same shi tun lokacin su Rabi'atul Adawiyya, har su Hallaji suka zo su suka dinga amfani da shi, da sauran malamai Abu Madiyan al-Gaus da sauransu. Ba iya Shehu Ibrahim bane radiyallahu anhu yayi amfani da wannan salan na waka, kamar yadda zamu gani akwai wato bahasi wanda aka yi shi akan irin wannan adabin. Duk wanda yake so ya karatu akan wannan adabin zai iya zuwa ya karanta wannan bahasin, wanda aka yi shi a shi'ru sufi fi daw'il qira'atin naqdiyatil hadisa. A ciki su ma sun yi bayani akan wannan abin. Daga cikin abin da suka faɗa shine sun yi bayani akan irin wannan adabin, kamar misali sun ce fasukuru wal galbatu inda sufiyati ibaratun sagaha arbabul ma'ani litta'abiri an galabati mahabbatil haqqi ta'ala, wasufiyatu fi kalamihim anil hubbi ya'maduna fi ramzihim ila janibin akhara huwa janibul khamariyat wa hum yatakallamuna anil hubbi ala annahu sharabun. Wato abinda ake nufi da irin wannan khamariyat din a adabi, kamar yadda aka faɗa a cikin wannan bahasi da aka gabatar na doktora, shine ibara ce wadda masana ma'anoni na larabci suke amfani da shi don bayyana wa mai karatu irin yadda soyayya Allah subhanahu wata'ala ta yi rinjaye a kansu, don yadda soyayya Allah ta yi rinjaye a kansu. Sufaye a cikin zancensu suna amfani da wannan ramzin na alhamru misali, ko kuma almar'atu misali, don nuni zuwa janibi wanda yake bayani a bisa soyayya Allah subhanahu wata'ala a matsayi na shan giya wanda zai sa su yi maye a cikin lamarin Allah subhanahu wata'ala, hankalinsu ya fita. Wannan abu ne mai kyau, kamar yadda wannan karatun ya yi bayani. Idan ba su daina yin wannan ba, za mu zo mu bayanin filla-filla, wannan kawai takaitaccen saƙo ne muke tura musu. Sannan bayan wannan akwai bahasi wanda aka ce almar'atu wal khamru ramzani fi shi'r sufi. Mace da giya ramzi ne a cikin waƙa wadda take ta sufanci, wato ana amfani da su ne don wata ma'ana ba ma'anarsu ta zahiri ba. Me bahasin ya yi bayani ya ce, yulahizu darisul adabi sufi ash'aran kasiratan.
dukkan wanda yake karanta adabi na sufanci zai lura da wasu zai lura da waƙoƙi wanda suke masu yawa. A wannan waƙoƙin zai ga cewa bada'at fiha al-mar'atu ramzan muhiyan dalan alal mahbubi, wanda mace a cikinsa tana faruwa a matsayin ramzi wanda yake nuni absa abin so. Sai ya ce wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ramzin da aka yi na mace ba ana nufin macen ba, ana nufin Allah ne subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wannan bayi sun ya faɗa. Sunansa Yusuf Hadi Bor Nahzmi, maƙala ce ya rubuta. Ya ce wa yu'addu shi'ru sufi min hadhihi al-wijhati shi'ran ghazaliyan. Waƙa wadda take ta sufanci ana irga ta a cikin waƙoƙi wanda suke na gazali. Summa lis-sufiyyati fiha at-ta'lif bayna al-hubb al-ilahi wal-hubb al-insani. A cikin wannan waƙar sufaye suna haɗa tsakanin soyayya wadda take ta Allah subhanahu wata'ala da soyayya wadda take ta mata. Kamar suna nufin soyayya ce ga mata, amma suna nufin soyayya ce ta Allah subhanahu wata'ala. yace wa ta'biru an al-ishq fi tabi'ihi aw ruhi min kilal asalib ghazaliya kana qad tamma takhwinaha wa nujuha al-fanni. Yace suna yin ta'abiri absa soyayya a cikin tabi'i wanda yake na ruhi, wato abin da yake na ruhi irin nasu wanda yake sa su nutsu da Allah subhanahu wataala. Nutsu wannan tasu da Allah subhanahu wataala shi yasa suke amfani da wannan ramzin don nufin su, don su wato tura, don su nuna wa mai karatu cewa wannan waƙar da suka yi suna yaban Allah ne subhanahu wataala, ba yaban mace ba, kamar yadda waƙoƙin in ka karanta su har ƙarshe za su nuna ma haka. yace yuqaddimu hadha al-maqal namazij shi'riyya tatajalla fiha alwanan min hadhihi ar-rumus. Yace a wannan maqalar yana nuna mu, zai kawo mana samfur na waƙoƙi wanda aka yi amfani da irin wannan rumus din a cikin su. To wannan maqalar kenan. Sannan bayan wannan maqalar akwai wata maqalar ita ma wadda idan ba su daina yin irin waɗannan maganganun ba, ita ma za mu zo mu yi tahlilinta, mu bayyana musu abin da ake nufi. Na farko dai mun gane cewa akwai abin da ake cewa al-ghazlus sufi. Sannan al-ghazlus sufi a cikinsa ana yaban mace, wadda wannan macen a haƙiƙa ba macen ake nufi ba, ana nufin Allah ne subhanahu wata'ala, kamar yadda a cikin balaga akwai abin da ake cewa at-tawriya. Duk mai karatun balaga ya san wannan. Sannan bayan wannan akwai al-khamriyat, wato a dinga nuna cewa ana yin maye, ana shan giya, ana maye, amma a haƙiƙa ba giya ake sha ba, tsabar fana'i da ake yi a cikin zatin Allah shi yasa ake kiran wannan abin shi ma da as-suku. Wannan mayen da ake yi ba maye bane irin na waccan giyar, maye ne a cikin Allah subhanahu wataala, wanda kamar yadda na faɗa a baya su Ibn Taymiyyah ma sun halatta wannan mayen. A takaice wannan shine abin da nake so na tura musu saƙo. Idan ba su tsaya sun yi karatun tanitsa kan wannan matsalar ba, za mu zo mu filla-filla har irin malaman su ma za mu je mu nemo irin waƙoƙin da suka yi amfani da irin wannan rumuz ɗin mu gabatarwa da masu sauraro ita. Daga ciki akwai mustalat na sufanci wadda da yawa a cikin waƙoƙi ana fitar da su, kamar as-sahaqu, al-mahaqu, as-sukuru, al-fana'u, al-jazbu, as-suluku da sauransu, wadda dukkan waɗannan abubuwan ba suna nufin ma'anarsu bace ta lugha. Su suna amfani da ma'ana lugawiyya ce, wanda ba ma'ana ta lugha ake nufi ba. Ana yin magana ne akan ma'ana wadda take ta istilahi, ma'ana wadda ake amfani da ita a al-uslubul adabi. Allah ya sa su yi wa kansu karatun tanutsu, in ba haka ba za mu zo mu ƙara bayyana wa 'yan uwa abinda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake nufi, kamar yadda yanzu muka yi talmihi, dukkan mai hankali a cikin su zai lura da wannan abin, kuma in dai mutum yana da hankali ba zai ƙara zuwa yi wannan shirman ba, domin 'yan uwa sun gane cewa wannan abin abu ne wanda yake mai kyau a cikin adabi na larabci. Ba san larabci ba ne, shi yasa suke zuwa suke irin waɗannan maganganun. Ko ɗan ƙaramin ɗalibin larabci ya san wannan abun ba wani abu bane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.